To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau a takaice ina so in bada tarihin birnin Qudus, ma'ana Jerusalem ko kuma Jerusalem. Ina ne birnin Qudus? To, birnin Qudus wani tsohon birni ne mai matuƙar muhimmanci ga al'ummai guda uku ta duniya. Al'ummar Yahudawa, al'ummar Kiristawa da kuma al'ummar Musulmi. A yammatance ana kiran birnin da Jerusalem ko kuma Yerushalayim daga asalin kalmar Hebrew, kalmar harshen da Yahudawa suke amfani da shi. Shalom ko Shalom anan yana nufin aminci. Yerushalayim kaman birnin aminci, birnin zaman lafiya. Su kuma Laraba sun fi kiran shi da Qudus. Qudus ana magana akan abu mai tsarki, kaman ka ce holy sanctuary, kaman guri mai tsarki. Bari mu koma baya. Sama da shekaru 6,000 da suka wuce akwai mutane a gurin. Amma dai shi birnin an kafa shi ne sama da shekaru 5,000 da suka wuce. Lokacin Annabi Dawud, lokacin mutanen da ke da iko da birnin wasu mutane ne da ake kira Jebusawa. Amma bayan gaman yaƙi wanda Annabi Dauda ya hallaka Annabi Dauda waqtala Dawud Jaluta, wanda Annabi Dauda ya hallaka Jaluta, Annabi Dauda daga baya Allah ya bashi annabta, ya kuma bashi iko, ya bashi mulki. Wanda shi kuma Annabi Dauda shine ya kwato wannan birni daga hannun Jebusawa, ya ma mai da shi headquarter mulkin shi ta al'ummar Bani Isra'ila. Sannan a wani lokacin ya samar da wani fili a saman Mount Moriah. Mount Moriah wani dutse ne ko kuma wani tsauni ne wanda anan Annabi Ibrahim ya ɗauki ɗan shi ya je zai yanka kafin Allah ya musanya mai shi da abin yanka na daban. A Kiristanci da a Yahudanci sun yi imanin cewa Annabi Ishaqa ne aka tafi da shi za a yanka, amma a Musulunci Annabi Isma'ila ne aka tafi za a yanka. So wannan dambarwar idan akwai bukata zan yi video akan ta na daban. So bayan Annabi Dauda, Annabi Suleiman ya zo ya ci gaba da mulki a wannan yanki, wanda Annabi Suleiman shine ya gini akan wannan Mount Moriah, wanda daga baya ake kira Temple Mount. Ya gina gurin bauta na al'ummar Bani Isra'ila wanda suke kira Temple, First Temple, wato gurin bautar su na farko wanda shi suke bautawa, shine guri mafi tsarki a addinin su, wanda kafin daga bisani Babiloniyawa su kawo birnin hairi, su rusa birnin, su ma rusa wannan gurin bauta. Shi birnin Qudus ko kuma birnin Jerusalem an kai mai hari fiye da sau 50. An kama shi fiye da sau 40. An ruguza shi ya kai sau 2. Birni ne wanda ya sha fafutuka, ya sha fama, an zubar da jini ba adadi. A cikin Psalms of David, Psalms zabura kenan ta Annabi Dauda, akwai addu'o'i da Annabi Dauda yewa wannan birni, wanda kai to wai idan ba daban wa'annan addu'o'i da Annabi Dauda yewa wannan birnin ba, to ya kuke tunanin abubuwa za su kasance? Ɗaya daga cikin addu'a ita ce a cikin Psalms 122 aya ta 6, aka ce pray for the peace of Jerusalem, may they prosper who love you. Ga wata addu'a ma, may peace be with your walls and prosperity within your palaces. Wannan duk wasu addu'o'i ne daga cikin addu'o'i da Annabi Dauda yawa wannan birni, amma yet birnin ana ta shan fafutuka har yanzu. A satin nan ma an shiga har cikin gurin bauta, an ci zarafin mutane, wanda birnin ya sha ganin zubar jini. So mu koma baya. Da fari shi birnin yana ƙasar Isra'ila, kuma ka ce
yana ƙasar Falastinu. Falastinawa sun ce nasu ne, Isra'ilawa ma zan kira ka daga baya afwa. Isra'ilawa ma sun ce nasu ne. So amma a geographicance mu duba location na birnin. Wannan da muke gani map ne na gabas da tsakiya. Nan da muke gani nan Misra ce. Nan Lebanon ce. To tsakanin Misra da Lebanon da Jordan ga wani guri nan an rubuta Palestine an kuma rubuta Israel. Wannan gurin da aka dan ja layi mai shanshan bale shine Palestine. So mu tafi gurin kacokan za mu ga wani ɗigo nan ja. Mun gan shi? Wanda shine ina Jerusalem. Wannan ɗigon yana tsakanin gurin da Yahudawa ke iko da shi da gurin da Falastina ke iko da shi. Amma dai kusan yanzu kacokan ka ce birnin Yahuda ne suke iko da shi. Dan zan iya tunawa lokacin Tel Aviv shine babban birnin Isra'ilawa, amma lokacin Trump ya yi recognizing Jerusalem a matsayin birnin Yahuda, tunda har ofishin jakadancin America sun wannan a gurin, wanda su kuma Falastinawa idan sun kafa ƙasarsu ta dindindin, Jerusalem din ita suke so ta zama musu babban birninsu. So me ya kawo duk wannan dambarwa? So mu koma baya. Shi wannan birni na Jerusalem ya yake? Ga yadda birnin yake, tsohon birnin na Jerusalem. Idan muka gan shi yana da anguwanni guda 4, bari nuna muku wani map din. So yana da anguwanni kwaya 4. Wannan da muka gani mai rawaya yellow ana kiran gurin Muslim quarters. Wannan kuma da muka gani mai bulubulin nan, wannan ana kiran shi Jews quarters. Sannan sai wannan ana kiran mai wannan ana kiran shi Christian quarters. Sai kuma wannan ina hannun nan ana kiran shi Armenian quarters. Su Armeniyawa Kiristawa ne su ma. So akwai manyan unguwanni guda 4 kenan. Muslim quarters unguwar musulmi, Jewish quarters unguwar Yahudawa, Christian quarters unguwar Kirista, da kuma Armenian quarters unguwar Armeniyawa waɗanda su ma Kiristawa ne. So a nan gurin za mu ga Mount Moriah ko Temple Mount. Nan ga Mount Moriah nan, Temple Mount. Nan inda na taba shi ne Dome Rock. Wannan ita ce Dome Rock. Sannan wannan kuma shine Aqsa Mosque. To nan gurin shi ake kira Aqsa Compound. A ciki akwai Dome Rock, akwai Aqsa Mosque. So nan gurin nan ne temple din Yahuda na farko yake kafin a rusa shi. Bayan an rusa shi sun dawo sun sake gina temple din su. Still lokacin da su Yahudawan suka yi wa daular Roman Empire rashin kunya, aka sake ruguza ta. Daidai lokacin ne Yahudawa suka tarwatse, wayansu suka zo har Yadriba, Madina kenan, wayansu suka tarwatse suka tafi Europe da sauransu. So an rusa temple na farko wanda Annabi Suleiman ya gina. Yahudawa suka sake gina kayan su, aka sake Rumawa suka sake rusa shi. Da suka rusa shi suka ma sauyawa gurin suna. Yankin da ana kiran shi Israel ne. To amma asalin Palestine asali daga kalmar Filistiyawa ne. Filistiyawa wayansu mutane ne wanda yanzu babu su. Su ne suka rayu a gurin. Shi waƙatala Dawudu Jaluta, shi Jaluta kamar shugaban runduna ne ko kuma shugaban wannan al'umma ta Filistiyawa ne wanda suka sha gwagwarmaya da Bani Isra'ila a wancan lokaci. So sun sha fama da Bani Isra'ila. To da aka rusa gurin, da Roman Empire suka rusa gurin, sai suka canza gurin suna daga Israel, sai suka mai da gurin province ne da kamar kace jiha ce da Roman Empire, sai ya koma Romano Palestino, kaman Palestino. So kaman wannan kaman wata Palestine ce ta Roman Empire. So daga bayan wani lokaci ita ma Roman Empire ta faɗi, gurin ya shiga hannun mutane daban-daban, yankin ya zo ya faɗo hannun musulmai. So daga baya aka samu Larabawa waɗanda suke mazauna gurin, su ma suke amsa
Palestinianci ko kaman Palestinian Arabs, kaman Larabawa wayanda suke zaune a Palestine, kuma Larabawa sun daɗe a gurin lokacin mulkin musulunci. Wayansu daga yankin su Jordan suka kwararo, wayansu daga Misra da dai sauran yankuna na Laraba a gurin. So a tsawon tarihi tun bayan rugujewar daular Roman Empire, da Larabawa ko in ce da musulmai da Kiristoci da Yahudawa sun ci gaba da zama a gurin cikin kwanciyar hankali da lumana. Duk da yake lokuta da Kiristoci suka yi abinda suka kira da crusade, kamar wani yaƙi mai tsarki domin ƙwato birni mai tsarki daga hannun kafirai, musulmai kenan, hannun infidels wa'anda ba su yi imani ba. Kasan a kowane addini yanzu a gurin Kirista musulmi infidel ne, kafiri ne, bai yi imani ba. A gurin musulmi Kirista bai yi imani ba. A gurin Yahudu Kirista da musulmi da sauran addinai ba su imani ba. Haka yake a kowane addini, mabiyin addinin shi ne ya yi imani, shi ne mai imani, believer. Wanda yake ba mabiyin addini ba shi kuma unbeliever, infidel. Yanzu a gurin duk sauran addinai na duniya musulmi infidel ne, unbeliever ne. Shi kuma musulmi a gurin shi duk sauran addinai na duniya mabiyansu infidels ne, unbelievers ne. Wannan shine magana ta gaskiya. So sun yi kokarin, Kiristoci sun yi kokarin kwato guri daga sun kwato ƙasa mai tsarki daga gurin musulmai waɗanda suka kira infidels. Su tarihi ya gwada cewa Kiristoci sun azabtar da musulmai, sun kuma azabtar da Yahudawa a dai waɗannan yankunan. Shi ma idan akwai bukata zan yi bidiyo akan hakan wata rana. So amma me ya bawa wannan birni muhimmanci a gurin Kiristoci da a gurin musulmai? To mu koma baya. Cikin nan gurin, nan kamar yadda na gwada tun farko, wannan Aksa compound ne, wannan unguwar musulmai ce, wannan unguwar Yahuda ce. Ai kaga Aksa Mosque ma yayi makwabtaka da unguwar Yahuda. So amma a Yahudawa, gurin da aka rusa musu, gurin da su kuma musulmai suka yi imani, nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'in shi daga Makka zuwa Madina. Isra'i kenan. Sannan kuma daga nan yayi mi'raji zuwa sama, wanda shi ma akwai buƙatar kila wata ran zan yi bidiyo. Akwai wasu sashe na musulmai, ba da yasu da yawa sosai, su kuma ba su ma yi imani da an yi mi'raji ba. Amma ka ce ba a yi Isra'i ba, wannan ka kafirta, tunda ayar Qur'ani ce. In fact akwai sura ma wacce take da sunan Isra'i. So Isra'i sun yi imani da shi, rashin yi imani da shi zai fidda ka a musulunci. Amma mi'raji sun ce wannan shi kuma akwai question mark. Amma kuma menene, muna magana ne akan Mount Moriah, akan Temple Mount. So a wannan guri wanda coci ta zauna a gurin bautar Yahudawa mafi tsarki ya zauna a gurin bautar musulmi mafi tsarki na uku yana gurin a yanzu, wanda su kuma Yahudawa har gobe har jiba har gata sun yi imani cewa wata rana za a sake gina gurin bauta na Yahudawa a gurin, wanda shine third temple kuma shine last, wanda shi tashin alkiyama zai zo ya tarar. So a yanzu da nake maganan nan da ku, su Yahudawa ba a barin su shiga nan, amma nan unguwarsu ce. To wannan katangar ta nan wacce ta yi iyaka da unguwarsu ita ake kira Western Wall ko kuma Wailing Wall, ma'ana wata katanga wacce a yanzu ita ce mafi tsarki da za su iya accessing su yi bauta a gurin. Amma dai can ciki shine mafi tsarki a addininsu, shi kuma ne mafi tsarki na uku a addinin musulunci. Wannan kenan. So bari mu ga cikin harabar, ga cikin Aksa compound. Wannan shine Aksa compound. Idan muka duba sosai, ga Dome Rock wanda nake faɗa muku, ga Aksa can. So ga unguwannin na a gefe, ga Wailing Wall ko Western Wall. Wannan ita ce
Western Wall za mu ga cincirandan Yahudawa nan suna bauta, suna addu'a a gurin. Wani lokacin ma addu'ar baka buƙatar ka yi da baki, sai ka rubuta buƙatunka a takarda, sai ka ɗan saƙa ta kafa a jikin bangon, Allah zai karɓa. So nan za mu iya gani nan Jonathan ne ma tsohon shugaban ƙasarmu a Western Wall yana addu'a ga ‘yan hulan nan wace Yahudawa kansa. Wannan Obama ne shi ma a Western Wall yana addu'a. So daga cikin Western Wall ga Aksa can, so ga Dome Rock da Aksa. So wannan shine mahimmancin wannan guri a musulmai da a Kirista. Har gobe har jibi ana rikici. Kwanaki na ga bidiyon wasu Kirista, wasu Yahudawa wa'anda wani ba Yahudi ne wanda yakan yi shigan musulmai, ya shiga ya saje da musulmai, ya yi addu'ar shi ta Yahuda, saboda shi a zaton shi in ya shigo a imanin shi nan ne guri mafi tsarki, nan ne gurin karɓo addu'a ya fi ƙarfi akan karɓo ta daga Wailing Wall. Saboda haka kuma an haramta musulmai su shigo gurin. Lokacin da aka yi ƙoƙarin samar da ƙasar Isra'ila, lokacin tsari na farko da aka kawo shine shi birnin Qudus ba zai zama na Falastinawa ba, ba zai zama na Yahudawa ba, zai zama na duniya ƙarƙashin kulawar UNESCO. UNESCO wani sashe ne na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke lura da ababen tarihi. So amma dai daga baya gurin yana ƙarƙashin kulawar Jordan. Bayan an zo an yi Arab-Israel war, Isra'ila ta mamaye West Bank, kaga kenan ta mamaye duka har gurin daga gurin Jordan, wanda kuma ta ci gaba da mamaya, ta ci gaba da yin abin da take yi yanzu haka. So bari mu je mu taɓa mahimmancin birnin Qudus ga Kiristawa. To a cikin unguwar Kiristawa wacce ake kira Christian Quarters, ga unguwar nan, ga wani guri nan gurin shi ake kira Church of the Holy Sepulchre. Ina ne Church of the Holy Sepulchre? A addinin Kiristanci an yi imani cewa an gicce Annabi Isa, wanda kacokan shi addinin ma ya dogara ne ga wannan giccewar da aka yi Annabi Isa don ya tafiyar da zanubai na waɗanda suka yi imani a wannan cikin addinin kenan. So a ina aka gicciye shi? Bayan an gicciye shi akwai dogon labari, amma dai daga ƙarshe a takaice Judas Iscariot, ɗaya daga cikin almajiransa, ya munafince sa, ya zama traitor, ya ci amanarsa, an ba shi silalla 'yan kaɗan, ya zo ya faɗi inda za a same shi, ya ba da sirri a kan shi. An zo an kama Annabi Isa, an je an mai shari'a tare da waɗansu masu manyan laifuka guda biyu, wanda a gurin shari'ar ma har shi shugaba a gurin wanda yake ƙarƙashin ikon Roman Empire, da kuma akwai wanda yake kusan kamar sarki, wanda kusan wani shugabanci ne ake kusan haɗin gwiwa, amma dai gurin yana ƙarƙashin daular Roman Empire. So an tambaya shin shi ga wani mutum, wani ɗan fashi ne, wani mutum dai wanda azalimi ne, wani mutum wanda ka kwatanta shi da wala mu kwatanta shi da shi na daji, baharin daji, waye a cikin daji kan Zamfara wanda zamu iya bada misali da shi, kuma waye an kamo shi. So ake tambayar su bani Isra'ila, shin a saki wannan mai laifin, tunda duk shekara akan yi wa mutum ɗaya afuwa, so iko yakan yi wa wani mutum afuwa. So aka ce to ko a saki wannan mai laifin ko kuma a saki Yeshua, shi Annabi Isa kenan. Su kuma mutane suka dinga ihu cewa a saki mai laifi, a yi wa shi Annabi Isa hukunci kamar yadda ya zo a tarihi a yammacin tarihi na yamma a Kiristanci. So sai daga ƙarshe dai aka gicciye shi. Maganar gicciye shi, akwai wata Bible according to St. Barnabas wacce take magana akan Judas ne ya zama kamannin Judas, sun zama kamannin Annabi Isa, an gicciye shi, wanda musulmai da yawa sun gina akan cewa walakin shubiha da aka yi magana da akan ta kamanni ne na Annabi Isa aka sa wa Judas Iscariot aka gicciye shi. So amma maganar Judas Iscariot ne ya je kan cross, Annabi Isa ya je kan cross. Akwai dogayen maganganu, akwai bukata zan zo yin video, akwai leccoci na Ahmed Didat ma da yake magana akan
an ɗauke shi ma an kai shi kan cross ɗin, to amma dai wa ma qataluhu yakina, kawai ba a kashe shi ba saboda akan cross bai mutu ba, bones ɗin shi were intact, haka aka shigar da shi cikin kabari ko cikin tomb, wanda lokacin da ranar litinin da safe Mary Magdalene ta zo ta iske wani mutum yana ba wa fulawa ruwa, annabi Isa in disguise, ta yi kokarin taba shi, ya ce kai kake taba ni, ciwukan nan har yanzu danyu ne, ma'ana kenan bai mutu ya zama resurrected ba. So wannan dai wani bidiyo ne na wata rana, in akwai bukata zan zo da shi. To amma dai a wurin Holy Sepulchre, a harabar wannan cocin, a nan gurin aka gicciye annabi Isa kamar yadda kiristanci ya imani da. So a nan gurin inda aka binne annabi Isa ma yana cikin wannan harabar. So a nan gurin kuma annabi Isa ya tashi daga mutuwa, resurrection, crucifixion, a nan gurin aka crucify din shi, a nan gurin aka burying din shi, sannan a nan gurin yayi resurrecting. So guri ne mafi tsarki a cikin addinin kiristanci. So kenan Jerusalem wata mahaɗa ce tsakanin Judaism, Christianity da kuma Islam, wanda kuma har gobe har jibi tarihin Jerusalem da ya faro sama da shekaru 2000 da suka wuce, magana ake ta rikici. Yau idan waɗannan su ake zalunta a garin, gobe sai ya canza kaga su suke zalunci, jibi sai ya canza kaga ana zaman lafiya, masu adalci suna mulki. Haka kuma za ta kasance daga nan har yau matanadi. So wannan dai shine a takaicen takaicewa. So idan akwai wasu tambayoyi a iya sa su a comment section din nan, zan karanta. So idan akwai bukata zan sake dawowa in zo da wani bidiyo mai karin bayani akan wannan abin da matsalar da aka zo da ita wata rana. So Yusuf Ahmad ya ce Allah ya ƙara dakta lafiya. Abdullahi Yusuf Sauban, dakta muna godiya. So ga wannan Musa M. Musa ya ce, in history Qudus belongs to the Muslims Ummah, not the Jews Ummah, in our talking about mosques of Al-Qudus. Malam Musa, Birnin Qudus na Yahudawa ne, na Kiristoci ne, na Musulmi ne. A baya sun zauna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Don akwai coin da na gani kwanaki na Palestine, don a jikin shi zaka ga an yi rubutu da Larabci, an yi rubutu da Turanci, an yi rubutu da Hebrew, kuma akwai unguwanni na Musulmai, akwai unguwar Musulmai a tsohon birnin, Muslim Quarter, akwai unguwar Yahudawa, Jewish Quarter, akwai unguwar Kiristawa, Christian Quarters, akwai unguwar Armeniyawa wacce su ma Kiristawa ne, Armenian Quarters, kuma dukansu suna zaune cikin lafiya da jin daɗi kafin abin da ya faru bayan yakin duniya da aka gama, lokacin da aka yi ƙoƙarin sake kafa ƙasar Isra'ila. Akwai kurakurai da ya faru a wannan lokacin, amma dai ba mu isa mu raba Yahudawa da Jerusalem ba mu isa mu raba Yahudawa da wannan yankin ba. Kuma ma da Yahudawa da Larabawa cousins ne na juna. Sannan kamar yadda na faɗa maka, kafin Annabi Dauda ya mamayi wannan yankin sama da dubban shekaru da suka wuce, wannan yankin Jebusawa ne suke da stronghold a gurin. Amma su ma Jebusawan su ne suka kafa gurin ko su ma mamayar shi suka yi? Shi ma wannan wani abu ne da zaka tambaya akai. So Annabi Dauda ya mamaye gurin, ya mai da gurin babban birnin shi, sannan an ci gaba da mulki. Babyloniyawa sun zo sun rusa gurin, Roman Empire sun zo sun mulki gurin, Musulmai sun zo sun mulki gurin, Kiristoci sun kwakwaci gurin. Haka tarihi ya dinga tafiya. So haka mutanen gurin aka dinga mamaye su. Na ga maka an kaiwa birnin hari ya fi sau 50, an mamaye shi ya fi sau 40, an yi besieging din shi ya fi sau 20. So da irin wayannan abubuwan. Sannan Annabi Dauda kabilar Bani Isra'ila ne, kabilar su Benjamin Netanyahu, Ariel Sharon da ka sani yanzu kabilar su ne.
mu mutum ne mai tsarki a gurin mu, annabi ne, kuma ni da kai mun sani Allah ya ɗaukaka bani Isra'ila a alal alamin. Ka san wannan, na san wannan, ya fidda annabawa da sarakuna a cikinsu. Na san wannan, ka san wannan. So a yanzu haka akwai kaburbura na manyan annabawan Allah wanda ni da kai muke girmama, an baci sunansu muke cewa alaihi salam, wanda kuma ikon wannan shrines din yana ƙarƙashin bani Isra'ila, and no one is complaining, saboda jinsunsu ne, zuriyarsu ne, sun yi imani da su, suna girmama su, suna martaba su. Alaƙar mu da birnin Qudus shine Isra'i. Manzon Allah yayi Isra'i zuwa Aqsa. So gurin ya zama guri mai tsarki a gurinmu, saboda haka dole bayan lokacin Sayyidina Umar da musulmai suka mamayi gurin. Lokacin da musulmai suka mamayi gurin, Annabi Sayyidina Umar ya shiga gurin, ya je ya iske manyan limamai na coci, har aka gayyace shi babbar coci ta birnin Jerusalem. Ya shiga cocin, lokacin ibada yayi, babban limamin cocin ya bashi dama ya gabatar da ibadar shi, amma Sayyidina Umar ya fito haraba gurin, kuma da ya sallar shi a gurin, ya kuma sa doka kar wanda ya ƙara yin sallah a gurin, dan kar wata rana ma wasu rukuni na musulmi su ga ya cancanci su karɓe gurin nan, saboda su mai da shi gurin bautarsu, saboda Umar ya yi sallah a gurin kawai a ce za a mai da gurin masallaci. Wannan kenan. Sannan su ma Yahudawa an tadda su a gurin, kuma sun ci gaba da zamansu a gurin, duk da mafi akasarinsu a lokacin sun tarwatse, wasu ba sa nan, wasunsu da yawa sun yi turai. Na ga maka lokacin da suka tarwatse, lokacin da Roman Empire ta ragargaje su, lokacin ne suka zo har Yathriba. So a tarihance gurin su ma Yahudawan bani Isra'ilan zuwa suka zaune gurin, amma sun riga kowa zuwa. Sewa Kiristoci su ma suka zo gurin, sewa musulmai suka zo gurin. Yanzu haka akwai wasu ƙarin addinai da suka tsoro, wanda kuma akwai mabiya wa'annan addinan, kamar irin ka ce addinin kamar wannan Zaidiya dinnan, da wayannan Yazidi da ya sunan su, da yan Bahaism. So a yankin akwai mabiya wannan addinan, wanda kuma addinai da suka tsoro daga baya, wanda kuma su ma tunda suna zaune a gurin iyaye da kakanni, su ma 'yan gurin ne. So a duniya duk wanda ka gani a guri zuwa ya gurin, kila ya zo bai iske kowa ba, kila ya zo ya iske kowa, amma dai kowa zuwa ya taru aka zauna. su mafi mahimmanci shine mu dukan 'yan adam ne, kuma Allah ne ya ga dama ya halince mu a mabambanta. So ya rage namu mu san yadda zamu samar wa kanmu yadda zamu zauna lafiya. Yanzu abin da yake faruwa kenan a Jerusalem, yanzu Yahudawa suna abin da suka ga dama. So idan zamani ya ci gaba da shudewa nan da ɗaruruwa ko kace dubban shekaru, Allah kaɗai ya san kuma ya yanayin gurin zai kasance, ya yanayin iko zai kasance a gurin, sannan waye zai kasance yana cin zalin wani, ko kuma waye zai kasance ya zo mai adalci, yana gudanar da mulki ko yana gudanar da gurin a bisa adalci. So wannan da ita ce tambayar da zan baka Malam Musa Musa. Yawwa, sai wa kuma Adam Aliyu Shaibu, muna godiya. Adam Muhammad Harun, masha Allah, muna jin daɗin shirin ka, to alhamdulillah. Sai Ibrahim Bala Dan Hassan yace, could you please shed more light on the gospel according to St. Barnabas you just mentioned? So idan akwai bukata wata ran zan yi dogon video akan issue na gicciye annabi Isa. So amma ita gospel according to St. Barnabas, so wata injila ce wacce tunda kaga akwai gospel ta Mark, Luke, Matthew, na faɗi Mark ko Luke da Matthew, sai ta ukun can, ta hudun. Yanzu dai gospel guda hudu ce dai, wacce da canonical da non-canonical, wanda yanzu suke rubuce a cikin littafin mai tsarki da Kiristoci suke karanta. Akwai kuma wasu gospels wanda su kuma kaman an yi tagin ɗinsu a matsayin ba sa da inganci.
su ba a karɓe su ba amfani da su, ba sa cikin Bible ne yanzu da ake karanta, wacce ita Gospel according to St. Barnabas tana ciki, wanda ita kuma ta zo da contradictions, wanda idan aka karɓe ta kusan ta saba da koyarwar addinin Kiristanci, wanda yake an gina shi ne akan gicewa da aka yi wa annabi Isa don ya tafi da zunuban bil'adama. So ita kuma waccan gospel din tana magana ba shi aka gice ba, Judas Iscariot shi aka gice. So wannan dai shine a takaice for now, akwai bukata so zan zo in yi dogon bidiyo akan ita magana gicewa da kuma rabe-raben labaru wanda suke da alaka da gice shi, wanda mafi akasarin su ma Isra'iliyat ne. So zan zo kan wannan. So to sai Mahmud Rabiu ya ce zancenka shine gaskiya, amma idan wani malamin ya zo sai ya ce ai kawai gurin musulmi kaɗai ne. Eto ni haka ne, azan shi tarihi wani lokacin kawai ka mai adalci ko da shi bai maka adalci ba. So amma dai mafi akasarin da Yahudawan, musamman Yahudawa da musulmai, wa'inda su suka fi ja'in ja a kan gurin, zaka iske kowane yana ba da version ɗin story ɗin shi, yana ƙoƙarin ya kore wancan daga kasancewa ɗan gurin. Sannan akwai wata magana, wani saɓani, ina ga zan zo in yi video dogo akan wannan saɓanin maganar annabi Ibrahim da aka bashi umarni ya je laye da ɗanshi, wanda ya ɗauki ɗanshi ya je hau kan Mount Moriah, wannan gurin wanda a nan yanzu Aqsa da Temple Mount, ko kuma in ci Aqsa compound yake. So kaga a musulunci Qur'ani ya tabbatar mana cewa Ismail ne, shi kuma a Kiristanci Jacob ne. Akwai wata doguwar pamphlet da na karanta akan wannan sabanin, wanda Ahmad Didat ya kokarin justifying cewa Jacob ne, kuskure ne, ya kawo su figures da fact wanda suke gwada ba Jacob ne. So ina ga akwai bukata zan yi video a wannan, so zan kawo wancan pamphlet din ma, zan karanta wasu abubuwa daga ciki. So ina ga wannan shine. So ban sani ba ko akwai wani mai tambaya ko wani mai ƙarin haske. So ga wayansu mutane, wallahi ban sani ba ko akwai wanda yake sha'awar ya joinin bidiyon, ko kila yana da add. So I think you are welcome. So akwai Adam Muhammad Harun. So ban sani ba, are you interested kai joining? So na yi ƙoƙarin adin ɗinka. Akwai kuma akwai wane ne? So akwai Sunusi Muhammad ya ce, Dakta jazakallah khairan, halin yanzu abinda Yahudawa suke wa Falastinawa justified. Abinda Yahudawa suke wa Falastinawa ai a duniya yanzu akwai double standard. So Yahudawa suna cin karansu ba babbaka, suna yin abinda suka ga dama, suna zalunta Falastinawa cikin azumin Ramadan, sun bi su har cikin masallaci suna musu abinda suka ga dama, amma duniya ta yi shiru. Sama da shekara 70 ana abinda aka ga dama a gabas ta tsakiya, ba wanda yake cewa komai. Amma kalli Ukraine, duniya duka yanzu ko wasu website din ma ka bude, kawai kalar su ma ta koma launin Ukraine. Double standard. So nobody is going to fight your war for you. So yanzu ya rage na musulmai na duniya da kuma su Larabawa su zauna su yi magana da murya ɗaya. Amma dai abin da yake faruwa a Isra'ila a yanzu ba daidai bane. Akwai kurakurai masu yawa a ɓangaren Yahudawa, su kuma kansu Falastinawan ba za a rasa wasu kurakuran daga gare su ba. So magana ce a zo a zauna teburin sulhu a samu mafita. Amma ni personally ina ganin ɗaya daga cikin mafita a wannan yankin shine two-state solution, idan ba za a iya zama a state kwaya ɗaya ba. Amma abinda na sani kawai a cikin ƙasar Isra'ila
akwai wayanda ake kira Israeli Arabs, da ana kiransu Palestinian Arabs, har yanzu akan kira su, amma dai ita Isra'ila ta fi so a kira su da Israeli Arabs. Tana ganin su citizens ne na Isra'ila, na ƙasar Isra'ila, amma kuma su ba Yahudawa bane. Hakan ma ta sa tunda doka ne a Isra'ila cewa idan akwai wani mataki da zaka kai dole ka yi serving a harkar ɗamara ta ƙasar. So akwai wa'anda su tunda yawanci rikicin akan yi ne da mutanen su, kaga ba za su so ni ina musulmi balarabe in yi rikici ko in kashe ma yan uwana musulmi balarabe ba. So sai ƙasar Isra'ila take samun musu da wasu options din wanda za su yi serving. Amma dai a cikin sojojin Isra'ila da cikin 'yan sandan Isra'ila akwai larabawa musulmai. Wannan shine abin da yake na zahiri. Sannan akwai jam'iyyun siyasa na larabawa musulmai a Isra'ila, kuma sukan yi tasiri sa'i da lokaci akan waye zai zama prime minister, saboda in suka je suna cikin majalisa kuma sukan yi kawance wa'annan jam'iyyun. Sannan baya ga larabawa akwai wasu yahudawa ma wa'anda su ba kabilar Hebrew ba ne. Sannan akwai yahudawa ma fa daga Afirka wanda suka a 80s da 90s a ƙarƙashin wani operation da ake kira operation Moses suka yi hijira suka koma ƙasar Isra'ila. Ina ga adadin su ya kai kusan ba su ƙarasa biyu ba, kamar da adadin su ya kai 1.7, ɗaya da dubu, kaso 1.7 cikin ɗari na al'ummar Isra'ila, dan sun haura 130 haka yawansu, kuma suna nan da yawa. Kuma na san akwai wacce ta zama aka gura mata crown na ta zama Miss Israel, baƙaci yar Ethiopian Jew ce. Sannan in fact suka yi participating, suna cikin 'yan sanda, suna cikin soja, aikin gwamnati da sauransu. Sannan su ma Laraba haka. So Muhammad Alhaji Uba ya ce like to join. So bari in join din yanzu. Dala bari in amsa wannan tambaya. Ya ce dakta, sun riga musulmi zuwa wajen, Christian sun riga zuwa musulmi zuwa gurin. To Muhammad Rabi kenan. Sai kuma wannan ta ya ce dakta, me yasa kasashen musulmai ba sa magana a kai, like case din Rasha da Ukraine, yadda duniya ta dauka kowa yana. To kasa to kawai ba su san ciwon kansu bane. Shine in sun san ciwon kansu zaka ga kasashen yanzu kamar Saudiya, ai kaga ita kawai ta tafi kawancenta da Amurka, even though da yawa daga cikin kasashen Larabawa a gabas ta tsakiya ba su yarda da Isra'ila a matsayin ƙasa ba, sun fi ɗaukar su Palestine suka ɗauka a ƙasa. Hakan yasa ita kanta Isra'ila tsangwama da ake nuna mata a siyasance da Asiya ce, irin abin da ya shafi harkar wasan ƙwallon ƙafa, wasan irin abubuwa dai da ake yi na nahiya. Isra'ila da tana kokarin yi ne tare da kasashen da take gurin, amma tsangwamar da aka mata dole ta haƙura ta shiga continental Europe. Zaka ga irin ko Champions League ake sama kawo haife ba, zaka ga a Europe suke abubuwan su. Sannan a siyasa kawai politically Isra'ila Europe ce, amma geographically Isra'ila Asiya ce, Middle East ce. Wannan shi so ina magana, sorry, to tunda network ɗin ya dawo bari mu koma cikin ɗaki. So ina magana
wato